Kuwa yana kuwa so ne? Leda ne aka siyo ne. Dan aka zai samu asa din da ke nan to. Ba za ta uzun da inda ba. Mu da muka zaje kuɗin mu muka biya abin. Bala yayi cuta bala ne. Wallahi ba ta uzun da inda ba. Inda aka zai. Mun ga Ronaldo. Bago wai minti ne yanzu. Kullum mana ne gashi. Wai yake duba. Ina barka. Wanda kira na wanda ba san me nace wallahi ban kawo ne ba ne yake duba. A bidiyo kake yi kenan masa. Ba wai. Shi bane wani gaishe wannan komanda dan bura uba ya ise da komanda wallahi na san ba ku na bugawa ka zo ayi da kai kuna ne ka zo ka fito a dai da kai duk da sa shi ko da shi a yi Ai ba wata kula a nan. A lola nan kawai shana yake. Tuwa. Ya kai muka mu bakwai. Ahmad ta gari. Gudu ne wanda kuka biya lokacin wasa. Haka ne, dole ne ya shiga gola. Ita talla dinga. To ai mu nan mu ne. To shi yasa ka shi aida wanda ya shiga wani. Kuma da yi gol kawo na so an shiga. Dole man bis ba sai dai ba ko gola zai shiga ba. Ya da waye shiga gola. Dole da shi ko ya midfield ko ya wannan abu. Dole man bis ba zai fitowa da ya gola.
idan aka tafi shiga cikin gaba daya ko canji to zai shiga gona aka dawo wani tiri sai shikenan wallan gara kai wani ta bagai kai alola sorry senior kamar yawon wannan gida Hika ci mana kai kai kada me ma ba abun da yawa dan gura uba ka je kawai an kwanta ko ma ta bashi ba amma yawan fawo yake wallan shaga wallan wala ba ku da wani ga sai mun kama ku abin ce ko ya daina sauku Ai balgawo nan ba magana a cikin sun mun kira yake ma da dilli din juma'a sorry rangida me manta kuma ce ba ka ba 250 ko bai ba da wallahi ni ma a gaban ka ne ma kai mu je da wuri ka samu yi mai kai wacce haka kai titiya da kula wannan alura je mashaka banareti ba wa duka suka yi wannan duka suke ya kuce ya tura ka ce ya rabu da shi minti 10 fa goma da minti uku suka gaba ɗaya da hamsin suka shiga da 55 suka shiga da 55 suka shiga da 50 aka ce za su fito. goma saura bawo juya ka goma da minti uku kai minti bakwai kawai goma da minti 4 ba Wallahi bakwai. a bashi goma kawai Goma aka yi. Wasu ba su shiga za su shiga. za a yi canji kan canji wannan sibiyar wannan goma ƙarshe nan ba da mana goma ƙarshe wannan sai sibiyar Wannan ballon waye da ciyawa. Allah mu kuma 40 da suwa. Sori da goma wallahi.
wallahi lokacin baya sauri mutum ya sa ƙara ƙarin nan mutum ya sa ƙara yi mutum ya sa ƙarin nan ba wai mu rage wa mu rage gire ne wallahi abin nan mawaki yake ba ni ta za a ce mawakin nan wai sun ce kamata ya wannan mu selection mu kama su mu bakwai na da Allah ƙaran musu da ruwan kai su mugun dukawa bara a tashi bara a tashi kawai mu ware ba wai Allah wannan muka musu wallahi mugun duka zai musu dan dai kawai fa yawan da ta yi ne dan dai kawai yawan da ta yi haka ba ci zai Allah kai mun yi wallahi ba kada amfani a wannan siniya wannan ya rafa wani siniya Allah dan annabi mun shiga mutawa in dai mun shiga mutawa kaga yadda muka shiga da sashi yadda ka san turai haka muka musu ba wahala kawai ta dai a gani kuma wallahi barin baya kuke yi fa hai yana kokari mana gaskiya waɗannan da gaba ɗaya sun fi suke yi da ku sun kama masu ne manyan mun bin mai ta maka maka kaga ba su ko ba su ce ka atakin bayaran wallahi Allah su zai kai atakin ba sa komawa eh mana ai inda mutun da bada koma ba inda mutun da bada koma ba wallahi sai an ci ku inda mutun da bada motsa ba wallahi an ci ku kaga ba su nufi ba haka ba ta yi ba fa barkawa kuma da gaskiya